alƙahar wanda ba shi da kaidi da ba min za na gaida baba muradi mana dai kaulahin al'inyasi al'inyasi kaulayi mai girma shehu tsira da amintuwa ilahi rabbi ƙarawar sulu shugaban mahabibi sa'alai har sahabihinsa da bibi sannan kaɗa da auliya da manya su shehu a cikin ashabu kwai mayakan asali Usman Affan shi idansa da kwalli da Abubakari da Umaru da Ali har abada ba kamar ya suni a gurin fasihu al'inyasi kawai mai girma shehu mai girma shehu Ahmad Tijjani ɗan mulkairi nawa mai zamani sai mai tijjaniya a bani mazauni wani bako mai jama'atun kama soyin shehu maulana shehu na zilani sadauki abdul qadir mai san ka zai ji da sauki dan usman rabi'in mu baba da sarki ahlul baitin rasul kaga mutanen shehu al'inyasi kaulai mai girma shehu kafin mu wuce mu dan tsaya mu da saura kuma je kuma gaida shehu namu na faira maula shi sabi'in mu abban zara mu da gode wa rabbi maka baiwa shehu Assalamu alaika mai daraja annabin mu mun zabe ka kuma ma mun san guda a jiko shi ne maulaya Ahmadu Tijjani shehu al'inyasi kaulai mai girma shehu shehul islamu assalamu alaikum mai suna bayan faga mu faɗin masu jama'atu ne yaban ka muke sam ba ma mai tanadi a ran sai na ji shehu na ɗau da mara da fari kare na yi kauɗi zan je in gaida gausu baba muradi laraba ta ga su baituka da mabudi wata ran kaula za mu je miwa shehu al'inyasi kaulai mai girma shehu al'inyasi matattarar asararai a cikin daji da ƙorama da tsirrai a cikin bishiya duwatsuna da asirai saka ga sun rikide sun yi sufofin shehu sarkin Senegal waɗansu sun maka guri wasu sun yi baki waɗansu fata ta fari su 'ya'yan shehu ne su ummul kairi wato zaujata alisi sama yakin shehu al'inyasi kaulai mai girma shehu kan tafiya ko ina na je in dawo mai zadewa kaɗan yakan ci da bawo mai sauri ko kaɗan ya ɗan daga sawo sai mai yin shehu sai da shi zan yi zaman sulhu
sun ɗaukau da kai suna baza ƙarya al'in ya sai ka samu bar su a baya duk wani mai rai na shehu shi zai fada duhu al'in ya sai kaulai mai girma shehu da yawa da akwai waɗanda ba su mazauni da za su bi baba shehu mai zamani za su ji daɗi a rada har da ma'auni amma kuma je a hankali za kuma san shehu kuma je muga ɗahirinmu Usman Bauchi kalifan da da 'yan maza daga bacci raka na abokanai mu dan shiga Bauchi idan muka ji sai mu gaida shehu masoyin shehu al'in ya sai kaulai mai girma shehu kai kuma dan dakata mu dan yaba manya mai kasanin duk shehu masu musaya shaga Jafar kazinan mu masu maraya a gida sai dan gida gafa mutanen shehu shehu Aliyu Harazimi muka sawo daga nan muce a bar na ba kai kawo shehu Abul Fatahi mu ganshi mu dawo a cikin guri sai mu gaida nauyi biri man shehu al'in ya sai kaulai mai girma shehu ƙara isarar bugun abin shi'irina mai daraja da wanda kai masa suna Ahmad Tijjani gaisuwa babana maula shi sabi'in mu gaida masoyin shehu masu jama'atu ne sukan yi musaya jama'atu hubun rasula a cikin gayya sai ga dai badi shu'ara kuma ya